subhanallah alhamdulillah menene alhamdulillah menene an gota alhamdulillah an gota alhamdulillah to na ji an ga wata me damuwanka ha an ga watan azumin Ramadan wata mai albarka wata mai albarka haka ne da wannan da haka ne Ramadan alhamdulillah Allah ya sa yanda za a fara azumin nan lafiya a gama lafiya amin to dama jira nake in sauke sakon Justice Ishaq Bollo kuliyar Zazzau Allah ya sirci ya ce a miƙa ma al'umman masarautar Zazzau da jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya da duk duniya baki ɗaya murnan watan azumin Ramadan Allah ya sa yanda aka wannan wata lafiya Allah ya sa mu ƙarshen shi lafiya Allah ya sa duk ibadun da zamu yi a wannan wata Allah ya ninka mana ladansa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ka san me ya ban dariya ne yana birge ni kuma to ina jin ka a dan yanzu kana so ka yi mala cirari a dan ka ce kulu Allahu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad insha Allah ka kulle cover ba wani wanda zaka yi ma cirari muna da ya wuce Allah ba akwai babu akwai wanda zaka ba abin da Allah na da shi babu wai na yi Allah wai na bayarwa Allah wai na sawa Allah wai na hanawa Allah wai in ya ce kai ne Allah wai in ya ce ba kai bane jalla wai gagar misali a dan Allah ya ce maka kai ne zaka yi shi muna kula Zazzau da ka gani sunan shi ya zo da farko da albarka kuma ya shiga da albarka kujera shi na da albarka rewanin shi ma na da albarka kuma mutum ne lamba da yana da shiga jama'a mutum da ya san haƙƙin jama'a da mutuncin da jama'a da karamcin jama'a mutumin wanda yana kyautata ma na kasa da shi na sama da shi na kana karkashi da shi kullum Zazzau da ka gani duk mutumin da yana takama da iko Allah ba wani wanda ya isa ya ture da shi babu to azumin wata Ramadan da ya zo a shekara shine azumi lamba daya gaskiya to a wata ne Allah na saka cikin mutane alama ko gaskiya ne kullum Zazzau abin da yana yi na alkhairi Allah ka mai mishi hawa amin kullum Zazzau abin da yana neman na azici Allah ka hada shi da shi amin Allah ka hada shi da azici su yi karo Allah ka hada shi da mutuci su buga Allah ka hada shi da tukuci su yi gaba Allah ka hada shi da albarkan iyaye su dukai shi duke amin kullum Zazzau Allah gashi nan kar ka hana shi rama Allah ka hada shi da rama yayi ma kullum Zazzau mugun duka amin Allah ka hada shi da albarkan da yana cikin wannan wata amin to ta duniya sunana saboda aikin alheri na kuliyan Zazzau saboda aikin alheri ba yana tafiya rana jushe dinga raba kudi aljihu ba shi kuliyan Zazzau ka yana tafiya ga aljihu na raba kudi sanu mai kai lamba da na san ne aljihu shi dai baya hanawa amma ka ci aljihu na raba kudi in aljihu ya gama raba kudi shi ba kuturu ba ka kiran banza kana yi kuliyan Zazzau mai mutunci ne منتظرين بنترحب سابنا صيامنا وبنلعب مرحب بك في كل دار فرحانين صغار وكبار